Assalamu alaikum, Assalamu alaikum, barkan ku da barkan zuwa ku da zuwa Global Global TV TV One, One, tasha tasha ce ce mai mai ƙayatawa ƙayatawa mai mai kawo kawo muku muku shirye-shirye shirye-shirye kala-kala. kala-kala. Idan Idan wannan wannan shi shi ne ne zuwa zuwa ka ka na na harin harin ka ka danna danna subscribe, subscribe, sannan sannan kuma kuma ka ka daura daura ƙararrawar ƙararrawar sani. sani. Mun Mun gode gode ya ya Allah Allah ya ya sa. sa. Muna kyautata wa Malam Zato matuƙa da gaske. Ba ka sanin halin mutum sai ka mu'amalance shi. Dukan mutumin da ka ce ba za ka san halinsa a labarai a wajen masoya da maƙiya ba dole ne a masa adalci ba. Amma lokacin da Allah Ta'ala ya taimake ka ka mu'amalanci mutum, ka zauna waje ɗaya da shi, ka ziyarce shi ya ziyarce ka, ya maka nasiha ya baka shawari, ka kuma yi mu'amala da shi kala-kala, mu'amala na mutunci, mu'amala na dukiya, ka ga bai ci amana ba, to wannan mutum duk abin da wani zai gaya maka a gefe a kansa ba za ka yarda ba. A nagartar malam da na sani ta ɓangarori da yawa tsakani da Allah, shugabannin wannan kungiya mai albarka da ke nan da yawa na fi su sani, saboda na yi mu'amala mai nauyi da yawa ta amana ta sirri da malam, amma wallahi Allah ne shaida ban taɓa ga alamar cin amana na sakan ɗaya a duniya a wurinsa ba. Babu wa irin amana ta nauyi da ban yi da shi ba, amma ban taɓa ga alamar cin wata amana ko ƙanƙanta daga wajen malam ba. Na biyu, na mu'amalanci malam a ɓangare da yawa, halinsa na karamci da dattaku shine irin halin iyaye da kakanu da muka sani. Na sanin ya kamata in aka yi rasuwa idan kaga malam bai je ba, to iko ne bai samu ba, da ɗan agaji da driver da malami da talaka da mai mulki da wanda ake mulka, duk inda malam ya samu iko, in dai aka yi wani abu na jaje to za a gan shi a wurin. In bai samu iko ba zai tura wakilai. Duk waɗannan su ne irin ɗabi'u na mutanen ƙwarai da muka sani. Idan malam ya yi alƙawari ya ce za a fara abu ƙarfe tara, to yana da wahala ƙarfe tara nan tai ba a same shi a wurin ba. Wannan duka waɗannan ababe ne da muka sani. Idan kuma ka san kana da dama ta kusa da masu mulki ko kana cikin masu mulki, duk lokacin da malam ya magana a duniya shine yaya za a yi musulunci ya ci gaba da musulmai, amma baya taɓa faɗan buƙatar kansa na sakan guda ɗaya. Na zauna tare da malam shekaru da yawa, kuma na zama wakili tsakaninsa da masu mulki da yawa, amma a rana ɗaya a duniya malam bai taɓa faɗan wata buƙatar kansa a duniya ba, sai dai buƙatar mai, sai dai buƙatar al'umma yaya za a yi wannan addinin ya ci gaba. Kuma bai taɓa tura saƙon buƙatar kansa ba, sai dai saƙon buƙatar musulunci da musulmai. Kuma idan zai ba da shawari, wani lokaci ba ma akan kawai ƙungiya ta izali yake, malam a duk maslahar musulmai yake magana a kanta. Wata maslahar ma ba wani abin da ƙungiyar za ta amfana, amma in dai akwai wani musulmin da zai amfana a wani wuri, to malam zai faɗi wannan saƙon don wannan musulmin ya amfana. Waɗannan al'amura na san su da dama. Na san lokacin da aka ɗauki kuɗi mai nauyi aka kawo gaban malam ta wata maslahar siyasa a shekaru da suka wuce, misali kamar shekara takwas da suka wuce, ana kawo malam ya ce a'a wannan ba mu da buƙata saboda uzuri na kaza da kaza, a ɗauki wannan kuɗin a mero bawan Allah a ce mun gode da tuna da mu. Wanda aka ba shi kuɗin ɗan aikan ya gagara kaiwa. So waɗannan suna nan da yawan gaske, ba ka iya sanin halin mutum sai ka mu'amalance shi. Shi yasa Allah shi ne shaida, duk yadda wani zai kai maƙura ya ɓaci malam a gabana baya iya yin nasara, saboda ai laysal khabaru kal mu'ayana. Ni ina faɗa akan abin da ido na ya gani na sani ne, ba abin da wani ya gaya mini ba. Malam hafizahullahu ta'ala ba annabi bane, ba mala'ika bane, ɗan adam ne, yana iya yin daidai, yana iya kuskure. Alkhairan malam Allah ta'ala ya karba, inda malam ya kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sa kada mu ga kuskurensa, kuma Allah ta'ala ya